Masu kallo da sauraron mu barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka inda za mu dira wato a jamhuriyar Nijar. Kan ci gaba da kawo maka rahoto kan taƙaddama tsakanin mahukuntar sojin jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Mai kallon sauraron mu idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin sojin Nijar ta buɗe iyakar da ke tsakaninta da Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke da shi. Gwamnatin sojin Nijar ta buɗe iyakar da ke tsakaninta da Najeriya. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da buɗe iyakarta da Najeriya tun da misalin karfe 12 na tsakar daren jiya, wato ko kuma shekaran jiya Alhamis, lamarin da zai dawo da hada-hada tsakanin ƙasashen biyu da makwabtan juna. Tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne dai aka rufe kan iyakar, biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa wato hambararren shugaban ƙasar wato Bazoum Muhammad. Fiye da mako guda kenan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe kan iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna, yayin da sojojin na Nijar suka basu ce wato uffan ba kan matakin na Najeriya a lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da buɗe iyakar. Kazalika shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye ɗaukacin takunkuman karya tattalin arziki da Najeriya ta lafta wato jamhuriyar Nijar kan iyakar mai tazarar kilomita 1,600 ta ratsa jihohin arewacin Najeriya da suka hada da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Jigawa da kuma Yobe da Borno. Wani zama da ta gudanar a baya-bayan nan, ƙungiyar ECOWAS ta amince da shirin cirewa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da aka ɗora musu sakamakon juyin mulkin soji da aka samu a cikinsu. Masharhanta sun bayyana cewa janye takunkuman da aka lafta wa Nijar zai kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar ƙasar da ke fama da tsadar rayuwa. Shan rahoton nami kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu. Kuma mun gode, bisalam.